Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya kuma sayanmu barkanmu da warhaka da sake sadu a cikin sabon shirinmu mai suna hakika matan TikTok sun kasance masifa a zamaninmu ta yau, domin gaba-gaba idan har ba a dakatar da wannan abin ba za su iya hada yakin ƙasa da ƙasa. Ma'ana dai abin nan nasu ya girmama. Kamar yadda kuka sani, Murja Ibrahim ta kasance wacce ake kiranta da 'yar TikTok. Yawancin rigingimu idan har ya kasance ta shafin TikTok ne, to fa sai an ji ta a ciki, domin ita har an sa mata lakabi da 'yar TikTok. Ta fito tana maida martani akan wani bawan Allah dan ya kira ta da bargadal. To hakika wannan suna ita ta faɗawa kanta, amma sai kuma gashi ta zo lokaci guda ta nuna ita ba ta bukata. Hakan na faruwa, amma sai dai abin mamaki ta ce ita a wannan time da ta faɗawa kanta ba ta cikin hayyacinta. To abu dai a duhu, me take nufi da ba ta cikin hayyacinta? Shine dai abin da mu ma dai ba mu fahimta ba. Hakika 'yan matan TikTok yanzu sun zama abin da suka zama, domin abin da suke kwata-kwata baya kallon gabar. Kafin mu je ga asalin bayani akan wannan abubuwa da yake faruwa, muna masu sanar da kai akan cewa idan har wannan shine sabon zuwanka wannan YouTube channel namu mai suna mjhausatv, to ka mana subscribe, haka zalika ka danna alamar karrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryen mu, ko mu ce labarukan mu zaran mun daura, wanda ya danganci khannywoot da ma dai duniya baki daya. Idan kuma ka kasance already kana tare da mu, ka mana comment, haka zalika ka mana like domin karfafa mana gwiwar mu a koda yaushe. Sannan kai share domin haɓakar wannan YouTube channel mai suna mjhausatv. Wannan abubuwan su ne kaɗai muke bukata daga gare ku masoyan mu. Hakika malamai da dama suna ta mai da martani akan wannan abubuwa da 'yan matan zamani suke yi a cikin social media ta TikTok. To sai yau gashi Asadul Islam ya fito yake yi wa mutane da dama wa'azi game da wannan abubuwa makamantan haka. Sannan a cikin wa'azinsa yakan cewa akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mata kada ku yi zina. Sai 'yan mata suka yi mamaki akan cewa kada su yi zina, sai suka ce ya Rasulullahi, ai zina ko da a jahiliya period mata ba su cika yin zina ba, musamman waɗanda suka kasance kamlai, ma'ana waɗanda ba bayi ba. Ai sai baiwa ce ta kasance take zina, ma'ana ta kasance mazinaciya ko da a jahiliya period, balantanan a zamaninmu na yanzu. Ya salam. To yake cewa ta ku duba zamaninmu na yanzu da muke ciki, musamman 'yan matanmu na zamani sun mai da zina ba komai ba. Bayi nawa kenan muke da su a yanzu, musamman zina ta social media an mai da ta kamar ado, ba a damu da ita ba, ba a kuma mai da ita akan komai ba. Sannan ko da yaushe sai samun ci gaban hakan ake, ba ma wai ragewa ake ba. Yake cewa hakika idan har ba a tashi an ɗauka ƙwarar mataki akan wayannan ta'asa da ake aikatawa ba, to a gaskiya akwai babbar matsala a gaba da za ta iya afkuwa wa al'umma, wanda kuma mu ne muka yi sandiyar hakan kanmu da kanmu. Abu da ake yi na yanzu ana yin shiru, ba ƙananan abubuwa ba ne, ya kamata a ce a tashi kai tsaye a magance wannan ababe tun da wuri, tun kan lokaci ya ƙure. Kamar yadda wannan bawan Allah yake faɗa, yake cewa ku duba yanzu ta kai ta kawo mata wai suna tallata tsaraicinsu. Za ka ga baiwar Allah ta fito tsaraicinta ga baki ɗaya, tsirara haifuwar uwarta haka za ta turawa wani gardi wanda bata ma taɓa ganinsa ba, balle wai zuwa wajensa ta tura masa domin kawai tura mata kuɗi. To ta kai ta kawo yanzu komai ma ana yi, sai ka ga mace tana ta rawa, an zo an taru gaba ana ta ganinta, ba a maida shi komai ba, musamman arewa. Abun mamaki
musulmai su suka fi yawa, masu addini su suka fi yawa, amma ba a maida addini kan komai ba. An san su, an san inda suke, amma ba mai musu magana. A gaskiya ba karamar illa bace ga dukkan al'umma, ba wai mutum ɗaya ko biyu ba. Har yake cewa bai manta ba akwai wani kes da aka yi kwanan nan da yake faruwa ta social media, ta kai ta kawo wai namiji shi yake fita a siffar mace har yake damfarar mutane da dama, har aka zo aka kama shi yana ta tona asirin mutane, wanda ta kai ta kawo mazaje da dama a ƙasar nan ko masu matsayi manya-manya da dama wanda suka tura bidiyon su na tsiraici wa shi a matsayinsa na mace, wanda idan har aka tallata shi abin kunya ne ma wa 'yan arewa. To ake tambayarsa akan ya yake waya da su, sai ce yana amfani da magic voice, a nan yake waya da su. Abin mamaki su tura masa 200,000, 300,000, 150, wa'anda ban da ma wasu alkhairai da dama makamantan haka. Da yake su kuma dabbobi ne, jakuna kwata-kwata ba su da tunani. Take ta kawo ana kan kesin ma da aka gwada wani reply yake cewa wai shi yanzu gashi ya kama musu hotel yana mai jiranta. Ku ji fa wai yana jiran wannan garjin. Ko iyazu billah, haƙiƙa duniyar nan tamu ta zama abu da ta zama, sai dai du'a'i, amma gaskiya ya kamata a canja, musamman 'yan mata waɗanda sai kasance 'yan social media. To masu sauraron mu, a gaskiya wannan bawan Allah ya fito yayi jawabai da dama waɗanda ya kamata a ce an yi duba da su, an yi la'akari da su a matsayin mu na masu addini. Hakika muna nan za mu na kawo muku shirye-shirye daban-daban makamantan wayannan. Kada ka manta ka mana subscribe, ka mana like a wannan YouTube channel namu mai suna mjhausatv domin taku ce. Haka zalika kai comment, kai share domin haɓakar wannan YouTube channel. Mun gode.